kun san jirgi ya tafi jiya, amma da ya tafi ma abun mutanen da aka rubuta an musu ne sai fase su wuce jirgin da zai tafi a bayan wangama sun wuce. Ina son ku san da haka nan, kenan ba na so amshe kudinku a zo a zamanar da ko karkashin wata rumfa ga yunwa ga sanyi ga wahala. Wannan abu ya kamata a daina shi, ka a sake yi shi. An akwai tahiya sai a kiro ku zo, in wa'annan na gaban ku sun kare a kiro ku taho ba tare da shan wahala ba. A rubuta ku a muku takardu a gaya muku ko yaushe jirgin ya kamata ya tahi. Amma irin wanga abu da ake yi, wannan wahala ce. Mutum ya yi wata 2, 3, 4 yana jira, ya ce yana da lissefa sai gashi an mishi takarda kuma babu tahiya. Abinda ya tara kayan tahiya ta zo har ya canye shi. To shi wannan shine abu a ba a so. Wanga shine na dai. Na biyu, wannan kamashanci na banza da ake yi ana canye kudin mutane. Daga yau wanda aka cuci aka kama kudin shi aka canye su, a kawo mini shi nan, ni na sabon da za a mishi, a kawo mini sunan shi. An canye kudin talakawa yadda nake gani nan a cikin rampon kenan suna neman aiki duk ranar Allah abin da za su samu a idi. Akwai wanda yake nan su aikin su a sa costume, a sa cravat, su zo su ce su a ambassad ne. Ina ambassad. Wannan zance daga yau ya saya. Kuma wallahi ku kawo su, ni kaso zan tura, ba su zuwa Nishar. Wallahi ba su zuwa. Kamashancin nan ya saya inda ake ce hakin mutane, ana ce hakin talakawa. Wani bi ma ana sa a kama su, a gama kai da larabawa, a kama su a rehe su, a ce a kawo 10,000 ko 10,000 nawa. Talaka yana ta samu 10,000. Kuma uwan mutane suke musu haka nan. Nigerian yake ma Nigerian haka nan, mun sani, mun samu labari. A shirya da kwamasho, ya shirya da mota ta kai su inda za a yi kidnapping su, ana ba su kashi, sai an yi kiran gidajen mutane a Nijar ake su aiko kudi. Nijar inda akwai kudi da kun zo nan. Duk wanda ya zo nan ai dai ya kai ma gidan so ne abu ya zo nan. Ba dai ya amso abu daga gida ba a kawo mishi na afudoji. To irin wannan aiki ya saya. Wayanda suka yi san da cewa an ma sun cuci mutane nan a Libi suka ta yi Nijar, can mun sa a kama su. Kuma nan mun sa a kama su. Ko ma su wane ne? Na gaya muku. Mutum kai ya ce mana na yana da uwan shi minister ko ya san president ko wallahi kowa ka sani, in ka cuci Nigerian nan kama ka za mu yi. Ka ce ma minister ko president ko wane ne a Niger kai kaza ko kai kaza, in ma ya kiro mu kama ka za mu. In ana so ma a fida mu daga nan, amma mun kama ka in ka cuci talakawa. Sun sha wahala Nigerian, kuma ku ƴan uwansu kamar ne kuke ba su wahala bisa hanya. Yanzu nan mutum ya zo ya saya nan bakin kofar ga ya kama kudi ga mutane don ya shiga nan ya fito musu takardu. Waye ce ka fida takardu? Ai ni ma Nigerian ne, kuma wanga wuri saboda kowa aka yi shi. Ka fita ka bana shi ne 40 ne, in biya su in fita da takardata. Don me za ka sa in biya shi ne 100 ko abin da ya wuce shi? Don me? Ai nan mutane sun iya Hausa, sun iya Larabci, duk harshen da ka kawo yana nan ciki. In kai ba Fulace, in kai ba Abzuni ne, in kai ba Zabarme ne, in kai wane ne nan sai a maka harshen. Guduma ne wane duka. Kuma a tare mutum a ce mishi ni zan gyara ma, ni wane ne da wane ne. Ina roƙon ku irin wayannan mutane ku shagari ku nemi aiki kamar yan uwanku. Ina roƙon ku nemi aiki na zahanku. Kowa bai sa ku kamashancin ba, kowa bai ce muku ku ayan ambasad ba. Kowa ya tahi dan Allah dan annabi ya nemi aiki na zufa shi kamar kowa, amma cuta kowa ya san da cewa wanda muka kama wallahi bai ganin gida, ni na gaya muku. Kuma in ma ya yi cuta ya gudu, muna gaban shi can. Ku kuma bayan Allah da kuke nan,
kowa ya koma aikin shi an muka fidda na gabanku an kiro ku zo ku yi takardunku kuma wannan affair da ake yi ko ina shi ma a daina ta mutumin da aka rubuta da fari shi ya kamata ya tahi da fari wanda aka rubuta daga baya shi ya kamata ya saya ba na sauwa ne ba ko na iya magana mawa ne ko na bawa ne kaza a zo a fidda sunana a sa sunan wanda ya zo jiya ni na yi wata 3 ina jira wannan abu ya saya